kake ba ta ki alewa iku ya ne suka da kwala etu ko mana ne to ko mun tambayi gile kane ga bile ai warasa ai da ya ce ko nan sanyi an ku dai gana kara lewai sai zawa Wai gari salamu alaikum. wa alaikum salam ja'o Jam alau. wura jam Ina kwana. ya aiki Ya gajiya. madalla Ya gida. alhamdulillah Kwana biyu shiru na ce in zo in gaishe ka. yayi kyau ya dabbobin ku Lafiya kalau to wallahi. sano Masha Allah. yayi Shi kyau wannan bai tambayi shanu ba kaman ba zazzage wannan. to ai kina gaisawa da sarki ba zai ba To ya kamata. Ba komai. to ya gida Lafiya kalau. ya jama'a ya su gwaggo wa alaikum salam shanu bambai idan lafiya tadbelu kara libe kara gajerini kara bigila kara an ga muna bi ma bi fa kara fa ma ka koda koda am ai mune ma ka to Fagin fadi kara libe Ina kona. kara ta dibelu alhamdulillah kara zu girma ka bi tadbelu ga boka kana ne kake bai na dana ba ma ule ba na di a gindala sor ha ba kai har an tsawar ka bai ina zutaran ce mai ate kace ai nan diga da ma turu men na iga bai nan da ya a bauchi iga bai fatas kuma duk men gagarta ko kuma kamata na bai Allah ja fita men ta iga kawai an ce lukwa ka gwada laku tv duka an caga men ta suka mena an ka kamata ni kuna matsala kuma da laboko kenan aite mai na kada kara wata idihu dukun sai zina tabaro aka ta ita ku men wa kuna kayan dati a gima wacin uzai ku ne a katan daru kayu ka saurin makwarabi an ce minti imda mune ta kan da rubuta kana ka iri kana suka ai an ca banda duka bayye kana minti muka sun da ladukwato a cata men kui an ce kanuna mulkwan mun da lalukwa kamar mu al'ada yi mun da latawata ma bature kuma bature ai tefa muna ka bai ni tun dana re ka da kan duka da matar kan duka kayu masorin makwara bai ka usorin magargajiya bai da kan da ya kaga mate kan ne da ka gi wadda na tume ka da tun dana ba kai war kuko am idihu nemen tumi gine to ke kamata na bai dokta Amina Muhammad Kimba minti dodai men bai sorin gargajiya ya dugo yaran tamko sai da baranta koda ma idhuma da la sorin gargajiya ma gaza maso dibi kakkadan natto baranta zonal coordinator aka ta sorin gargajiya ta Kuma mashe ne? an ce ta biya na uluke ai sai dandane ko baranta idhuma men dai fedane ta koda a kwarta idhuma fika minti do Tana raye? ƙwarai kuwa do kana gwadala dama tuna kaka yi ko mafulfula ko cata ngate'i farfadiya ko yarin na ta indin ko gwadala ka daru ka kataye ma nufte munti aikan duka ye kanu na gidi kwartu wadi da tamfate ne ka ye fa kwarjini ta gidinan ta ishe ni wai ke e ka gitu a to idihu na tinge bai yar ke ba duwa yar na gutu ta ma ka bai ma taɗayen ene kwas a faka a bauchi kamen ta ne kai a makaranta ma profeso Ibrahim Jawa ngabi ni gidiba man gobar ne ka daɗa ka hanƙya bai gide kan numaran bai kuma gidiba mu kuci ne wane jaba ma lewi balle babi nga ise da yar kakatumu fataka India wala China tauta duk a karante ta sorin magargajiya yi ku yara ta kwa mewa dun ba ka kata bai tinye na wana ga wuri ko to sai kai yayi tinye na wana ga bai azarano azarano tinye na wana ga to madalla ga yari bai ya wata na tame kai kwartana akai bai wata ga umar ka kai kalai sai kai kilon na ma tuna akwaro ga bani ke kawai bi damno kan duka ya da ta yana fatas kamu a fatas kama yi na ta na huta ɗabi ka fili ma idb yawwa to kwartana biti kan duka yadda tan gidi tarai bunke gabai to kamar wani katam ka da dr Amina Muhammad Kimbaye na uleke yar kwarta kana ta kai ka sa ida to kana ta kai madai shirot kuma minti kullum bota ka bude gidi tara ma ashai
lalan tedi kudi kan ga bai ko ka ko wendo kaman wata lalan tedi sabu ta yar ai oyin ma mota ma ka tingi ba mai bai kuma kan diga ya ka taune ka ya jannatu me ka dubi ka taune ka to dai amma dai ndo amma sorin magargajiya ai an ka idhuma lelita kwalamanu sarkin askama kwalamanu wanzam usaini ngabi nima da lagoi gwacin kalama ka yanda mai nasu ka yara ka daniniya ka aite ai dagun da laboko yawa mai gari dama ni ma ina da matsala to ja'o akwai shanukai na ina ga sun kai kwaya 7 daya na saye shi daga hannun ja'o tana haihuwa ba matsala amma tun da na sayi sani wannan bana shekara 3 ko batan wata ba ta yi ba shine na ce ita matan nan da ka faɗa ita ba ta jinyan shanukai ne ko kuma dai ya ni a duba min lamarin kalin gagai na me gaban ta makomai tukai ma an doka wai tuka sorin ni a can din hafkan kawai yau ko yara kawa bai sorin mu korakawa go sorin mu kawa kufran ka mu kuyi aisai nan doka bona ta ku ne kun dan kai kan nasu ne ga gijanjan kawai wai ke zumbalan ni ne kace mamma kwarakuwa kan tukai na baraka wada na bara ka iya su zawaye ma na barka ka oyin ma mota ka tauka ko kuma jan bara ne ka sauran muna an kan duka oyin ma gwaji ma na luko ka ti kawai da sai ka buska kuma ka yi bai na ya ka sauran bai wata yi bimiya to ma kwararo an ce ko sile ka barka da kana zugai an can caca na duwaya kana ai yaran ta me ganga an taune ka sai da ya na godiya. Ni ce Dr. Amina Muhammad Kimba, shugabar masu maganin gargajiya ta Arewa maso gabar. Ina taimakawa al'umma maza da mata, yara ƙanana da manya. Ta fanni da dama kamar larurar ciwon jinnu shafar aljani, kamar matsalan toshewar kullewar fitsari, kamar matsalan farfadiya, da sauran abubuwan da yake na paralyze na wato hawan jini kenan wanda yake shanye barin jiki. Babu shakka idan ka ji wani baban zaba ga yar gado Dr. Amina Muhammad Kimba, shugabar mata masu magungunan gargajiya a jihohin Arewa maso gabas a tarayyar Najeriya, wadda take zaune a anguwar Nahuta gabar da filin Idi a garin Fataskun jihar Yobe. Dr. Amina Muhammad Kimba ta shahara wajen ba da magunguna daban-daban domin taimaka al'umma cututtuka masu wuyar magani wanda suka hada da ciwon daji, shafar shaɗanin aljanu, shanyewar bangaren jiki, rashin haihuwa, hawan jini, ciwon siga da ciwon da ba gane kanta ba. Dr. Amina Muhammad Kimba ba ta da tsawalawa wajen karɓar dukkanin magungunan da ake da bukata na hakika. Ga masu bukatar karɓar magunguna sai a garzayo a unguwar Nahuta cikin garin Fataskun gabar da filin Idi a jihar Yobe. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar kamar haka: 081-28-9 ko kuma 070-803-061-89 sai kun zo.